Assalamu alaiki, ya masoyiyata, a bar ƙaunata, a bar dubana. Aminu alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Can ka nemi masoyiyarka, amma ba ni ba. Kawai dan mun haɗa lamba ɗaya sai ka dinga kirana da masoyiyarka? Haba Kusum, tunda ke ga har mun haɗa lamba iri ɗaya? Aikin sun cewa mun dace tunda an ce soyayya gaban jini ce, kuma so tsuntsu ne. To wannan lamba da muka ɗauko, ai ita ce tsuntsun. Dawa, yaro kama kanka, kar ka kai kanka ga halaka. Na san cewa ke mace ce, wacce kika amsa tambayoyi da aka yi nazu. Don haka iliminki ya wuce ki dinga faɗan wa'innan kalamai ga ɗan adam. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alƙur'aninsa wa laqad karramna bani adama. Allah ya karrama bani adam. Bugu da ƙari da ganin ki kuma ki babbar gida ce kuma mai tarbiyya. Kai dai ka fiye zance. To bari dan saurare ka. Alhamdulillah an zo wajen. Ina so ki dan bani dama don fahimtar waye ko nan ba irin taki. Alhamdulillah, insha Allah. My name is Mubin. I was born in the year 1999. I was raised by my two humble parents, whom I love so much. I want to be your compassionate companion. I want to build a beautiful mansion in your kinder soft heart. I like to sow the beautiful rose in your soft garden, your soft heart. I want you to be the vendor of my heart. I want to be the winner of this competition. Ƙauna mai daɗi ka baiwa masoyinka yayi kurum. Ni na ɗauke ka a zuciya ka fi zulum. Saƙonnin soyayya a gare ka na yi kurum. Idan ba ka nan baby sai na mace. So ya yi min rana baby. Shin malam wa kake wa tsaki? Ba ki da aiki kullum sai wake-wake, a haka ne yake so mu samu mu ci gasa, yake so mu samu damar cin gasa. Ai waka tana ɗaya daga cikin question ɗin da za a yi mana if you don't know. Sannan kuma waka ai adabin harshe ce. Ga kuma kawo kuɗi. Don yanzu ita ma babbar sana'a ce. Kai me yasa ba ka je ka same ta ku tattauna ba? Awa, ai sai ka zo da same ni da kanka. To ai mu a al'adar mu ta Hausa saurayi ne ke approaching budurwarsa. Wani ku kalle ni saboda ƙasa 'yan mata. Har akwai wani abin da na rasa? Akwai wani ɗa namiji da ya isa in je ni wajensa neman alfarma? Ba a yi namijin ba, kuma ba za a yi shi ba. Ba duk wani jan ajinsa. Big girl Ajibo. Prince of the princess. To ai in bera ma da sata, daddawa ma da wari. Ban fahimci me kike nufi da wannan zancen naki ba. To ai idan kina ji da kanki, shi ma yana da nasa, maybe da ilimi ko da kuɗi. Whatever. Kuma ba haka ne, amma dole ɗa namiji ya kawo kansa da kansa gurin mai 'ya'ya mata. Exactly. To yanzu ya kike ganin za a yi? Kin ga dai gasar nan, masoya ne kaɗai za su iya shiga su yi nasara a tare. Wannan kuma haka ne. Amma so kike ne yadda aji na? I'm a classic girl. Ke ko dai swapping za mu yi ne dan ni ma ban yarda da ingancin ilimin gaidin da muka ɗauka. I don't trust his intelligence, his capacity and capability, I think. Alright, I will think about it. Please, girls. Let's give our step chance. Know each other better. Now it's not time for swapping or snatching or anything.
Ya kamata mu yi shiri domin fuskantar abin da ya kawo mu. Malam je ka je da kanka. Ai kuwa dai idan ba kai ka kawo mu ba bare ka gaya mana abin da za ni. Ai kuwa idan ba kai ka kawo mu bare ka gaya mana. Only one winner will emerge. Either we work together or we do Mu ya kasar Hausa. Mata baka sai da girki. gaskiya kan tun yayin mu daga kannin mu ba. To yanzu bismillah ya kamata ku tashi mu je kitchen, a haɗa mana girki. Sai kitchen a je a dafa mana girki mu jawo. I found the love for me. I just start the garden, follow my lead. I found the love, beautiful and sweet. I never knew you. Wai ni kuwa Jat, menene M ɗinki akan wannan competition? I will ask you the same question. Ai ba ki ban amsa ta. To ai ni ma amsar nake bukata daga gare ki. I am tall, I am handsome, I am intelligent. Samson manya, si intelligent manya. No. Try me. I am here to win. Sai da biyu a fiye. Kuma ya sa da kai. An gama kallon mutu zai? San ta matse maka. Kai wa ya san ma budurwar ta ka a wannan. Yarinyar da na zaɓa ce, kin yi mishi. Ba kusa kawai shari. To me hana ka je ka same ta ka gaya mata ku fahimci juna. To manya. Ai mun kasa in kake yi a nan gurin ma so da kai mun ma rasa wace ce budurwar ta kamata. Kede, you didn't even try your luck. You are here condemn somebody. Don't judge a book by its cover. Jebi kana nan ashe. Wallahi na. Fikira baiwa daga Allah. Fikira baiwa daga Allah. Fikira baiwa daga Allah. Fikira. Shin ke baki amfani da naki fashion music card din ne? Me kuma wani fashion music card? Fashion music card zaki iya yin connecting da wayar ki tana cikin aljihu, ki connecting domin amsa kira ko kuma jin kaɗe-kaɗe da kuma karatun alƙur'ani. Haka ne? To yanzu ne a ina zan same shi? Ki kwantar da hankalinki, ke ma zaki mallaki naki fashion music card din domin ki tsirata daga masu kwacen waya ko kuma warce. Assalamu alaikum.
Sunana Mubarak Suleiman Ahmad, mataimakin daraktan kamfanin AS Limanci. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a Bata gidan Idris ko kuma ku tuntube mu ta kan wannan number wayar 091 61 38 6002 ko kuma wannan number wayar 080 27 37 26 16. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.